Assalamu alaikum jama'an Arewa, da fatan kowa na lafiya. In dai har abin da zan faɗa ya tabbata haka yake, to wannan saƙon da zan tura gadan-gadan saƙo ne zuwa ga matasan Arewa na musamman. Wato, abin da nake so mu tattauna a kai a karan yau shine game da Farfesa Usman Yusuf da kuma ɗan gwagwarmayan nan daga Katsina, wato Mahadi. Kamar yadda na ce, in dai har maganan ga ya tabbata haka yake, lallai matasan Arewa ba ku da zuciya. Zuciyanku lallai abinda wato shugaban Brekete Family ya faɗa, Malam Ahmed, to lallai kam ya tabbata hakanan cewa arewacin Najeriya mutuwan zuciya ne kawai. Wato idan har ba mu manta ba, an kama Farfesa Usman Yusuf da kuma ɗan gwagwarmayan nan Mahadi daga yankin Arewa. Su ne masu faɗa da gwamnati akan turba mai kyau, amma kuma masu faɗa wa gwamnati gaskiya akan cewa a yi ma talakawa abin da ya kamata, a dukufa akan gyara ƙasa da sauransu. Labari ya zo mana cewa EFCC ta zo ta kama wato Farfesa Usman Yusuf a wannan kwanan, kusan ƙila sati ɗaya kenan. Aka kama shi, ana tuhumansa da laifin wani laifi tun shekara 2016 zuwa shekara 2016 zuwa shekara 2017, that is 2016 da kuma 2017. Wai laifin da aka tuhume shi kenan. Wato idan muka duba, ya zo yana taɓaran faɗan gaskiya ne, kuma kowa ya gasgata gaskiyan da ya faɗa. Ba yankin Arewa ba kawai, yankin kudancin Najeriya duk abin da ya faɗa an auna a mizani kuma aka gano cewa hakanan take, gaskiya ne. Amma fa wai babu kowa a cikin Arewa, matasa haka kawai aka zauna. In dai har za ku ƙura ido kuna ganin masu faɗan gaskiya aka zo ana kama su, kuma ku ƙura ido, lallai kam ya tabbata cewa zukatan matasan Arewa a mace yake. Kamar yadda mai Brekete Family ya faɗa, lallai zukatan matasa a mace yake. Wannan babu shakka. Idan da za ka ga cewa an kama wato Gfresh ko wani ɗan Kannywood haka nan, ko mawaƙan nan irin su Rara, aka dafe su, sai ka ga yanar gizo ta rikide, ta juya, kowa na ƙorafi kaza. Me suka yi? Wani gara ma da aka kama Murja Kunya ya je zaƙe ma har da kai ƙara Human Right. Murja Kunya wannan, har da zaƙewa zuwa Human Right Commission. To ka gani, yanzu an kama ɗan gwagwarmaya mai faɗan gaskiya, mai tsokale wa gwamnati ido cewa a yi abin da ya kamata, a gyara ƙasa, a daina sace-sace, ana fama da rashin tsaro, ana fama da rashin kaza da wannan da wancan. Wai kuma wai a waye gari wai. Amma lallai ya tabbata da cewa matasan arewacin Najeriya ba ku da zuciya. Shi ma zaune a zauna, ba iya gwagwarmaya ba, a zo kawai muna faɗa da juna, gasa da sauransu. Abinda kawai muka sa gaba ke, ba abinda muka sani, ba abinda muke kawo a ƙasar Najeriya. Mai da matasa 'yan maula, ga sunan ma dai rashin tsaro ya addabi arewacin Najeriya, ga yunwa, ga wannan, wai ba mu iya organizing kanmu, ba mu iya ja kanmu, ba mu iya coordinating kanmu domin cimma wato manufan gyaran Najeriya ba, musamman arewacin Najeriya. Wallahi mun ci mutuncin Sardauna.
musamman matasan arewa. Lallai wadar da haka, lallai ya tabbata da cewa zukatan matasan Najeriya ya mace. Ba abin da zan ƙara kan haka. Sunana Right Comrade Hanafi Saidu. Na son ka yi sharing. Allah ya mana jagora.